fitina da ta faru sati ɗaya baya da suka wuce a Sudan. Ana ta keke kuce akan su wane ne suka assasa wannan yakin. Wa'insu ya suka ce 'yan ƙasa ne. To a nan ne ake ta keke kuce har al'umma ma wai sun rasa gane su wane ne suka fari yakin, su wane ne suka assasa shi. To wallahi 'yan uwa masu albarka, musamman al'ummar Gombawa, wallahi Allah muku gamtakatar, ku tsaya ku duba cancanta. Yanzu an wuce zamanin da za a zo wai a yi zaɓe na siyasa ko wani jahilin mawaƙi shi zai haɗi muku wanda za ku zaɓa. Ina amfanin iliminku, ina amfanin wayewarku, ina amfanin gwagwarmayar da kuka yi a rayuwa. Wallahi kowa ya tsaya duba cancanta. Shi yasa shinkafa da taliya ba sa zaɓe, kuma 5,000 wallahi bata isa ta an soka ba idan ka haɗa hannunki da nafas. Mutane da dama ba ma su ba, hatta zuri'arsu an talauta su. Shi yasa at-tariku la yarhamu, wallahi tarihi baya rahama baya jin ƙai. Duk shugabannin nan wallahi kowa sai ya tsaya a gaban Allah, kowa sai ya tsaya a gaban Allah an tambaye shi. Kuma duk wannan tukin da kuka yi na ganganci ga al'ummarku wallahi yana nan an rubuta. Sai da aka zo a ƙasar nan hatta tafasa idan ka nema wallahi babu, saboda bala'in yunwa da bala'i da aka sa al'ummarmu. Kuma har gobe ɗan Najeriya bai yi a ƙarhin abinci ba, har gobe. To ina amfanin wa'innan shugabannin, ina amfanin wannan al'umma da muke cikinta. Kuma abu na gaba, duk wanda yake malami ne, wallahi ba ka taɓa haɗa malami da jahili, la yastawiyan, ba sa taɓa haɗuwa. Shi yasa nan, shi dukkanin wanda yake mai ilimi, wanda yake da ilimi ya riga ya karanta, annabi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Wai ba ma a baka mulkin al'umma ba, wallahi hatta mulkin gidanka matanka sai an tambaye ka. Kana da mata, kana da 'ya'ya, wallahi sai an tambaye ka ya ka tafiyar da su. Ka zalunce su ko ka kyautata musu, ka yalwata musu ko ka kuntata musu, wallahi sai an tambaye ka. Ba ma mutane ba, ba ma al'umma ba, gidanka ma sai an tambaye ka. Yanzu wanda ya san haka, ya za a iya zalunci matan shi, ya za a iya zalunci 'ya'yan shi, ya za a iya tauye ma 'ya'yan shi haƙƙi. Ballantana a baka mulkin al'umma, ya za a yi ka haɗa jahili da mai ilimi. To shi yasa mu gane abu ne mai sauƙi, dukkanin ɗan adam zai iya yin kuskure. Za ka iya samun malami amma yana da kurakurai. Ai malami dama ba ma'asumi bane ba, ba ma'asumi bane ba. Dukkanin mutumin da ka sani dole yana da daidai, yana da kuskure. Amma har kullum abin da ake cewa mutumin da daidan shi ta rinjayi kurakuran shi, to ka kyautata mai. Mutumin da daidan shi ta fi